kamar yadda kuka sani suna lalata fashin masoya na maza da mata wato muna tunawa lokacin gudular man ga naira 65 duk da annabi ya ce ya lanci mai tadda fitina amma wallahi dole sai mun canza shugabanni yanzu 400 500 600 wallahi sai mun canza su ko ba su so amma su mun gudular wallahi talaka kuna cikin yanayi wallahi talabaro da malai fa dole sai mun yi ta babu ruwanmu da kowa talakawa a ce mu dai ka ta wala ko mu dai ka ta muna zabe wallahi baya yiwa dole sai mun canza shugabanni ne ma na ba ku da ba ruwan gane kuma gani shine babban shugaban da kun ka zaba ya tayi ba da ƙara dukiyar ku bar ku cikin wahala ana kida na benin ku yanzu ga nan ku mai zaba bada mu ga abu cikin ka tabi yan wani wallahi da mun bayyana shege kashe shi ya su zambe da amfani nan burowa mai kama da akuya